Turƙa shi. Garin kare martaban mawaƙi Dauda Kawo Turara, 'yan sandan da suke bashi kariya mutum uku sun rasa martabarsu gabaki ɗaya ta aikin nasu, wanda kuma hakan ne ya jawo cece-kuce a social media bayan wasu harbe-harbe da suka yi a garin Kahotu bayan mawaƙin Dauda Kawo Turara ya je raba kayan abinci a mahaifar tashi wato Kahotu. To ga cikakken rahoton nan da bidiyo yana zuwa maka a cikin tasha tamu yanzu nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Hausa Kannywood Blogger TV. To da Allah ne wannan zuwan kai na farko ka daure ka dangula mana subscribing kana ka danna mana alama ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun dora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kannywood Blogger TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel din tamu mai dimbin albarka. To mai sauraro ka karkade kunnen ka sannan ka gyara zama domin jin yadda 'yan sanda mutum uku suka rasa ayyukansu bayan sun yi harbe-harbe wajen kare martabar mawaki Dauda Kawo Turara a mahaifarsa da ke cikin jihar ta Katsina wato Kahotu. Mawaki Dauda Kawo Turara ya je raba kayayyakin abinci ne mahaifar tashi wato Kahotu a sati biyu zuwa sati ɗaya baya da suka wuce a wata na Ramadana, inda mawakin Dauda Kawo Turara bayan ya raba wannan kayan abinci ya fito zai taho ya shiga motarsa, sannan kuma wani mafol ya daga bindiga sama ya harbe wanda bidiyon kuma Rabiu Garba Gaya shi ya wallafa bidiyon akan shafin nashi na Facebook da TikTok. Bayan yayi wannan harbe-harben su kuma sauran ma'aikatan da suke biye da mawakin Dauda Kawo Turara su ma suka daga bindigogin su zuwa sama suke wannan harbe-harbe, wanda kuma bayan sun yi wannan harbe-harben mutane sun shiga cikin wani nishadi da murna a lokacin da suke yin wannan harbe-harbe, akai ihu akai shewa. Bayan nan kuma cikakken bidiyon ya fita a shafin wallafa labarai na Rabiu Garba Gaya wato wakilin mawakin Dauda Kawo Turara a wajen wallafa labarai gabaki daya, inda shi ya wallafa cikakken wannan bidiyo. Bayan bidiyon ya fita a cikin gari sannan aka tura wa 'yan sanda mutum uku sammaci akan su zuwa tuntube su bisa wannan karar da bulika suka yi a banza, ba wani hari a kawo ba komai ba kare martabar wani ba. Wannan shine cikakken bayani da aka yi 'yan sanda zuwa ga Abuja, sannan kuma aka yi suspending 'yan sanda aka cire musu wannan uniform din su kuma sannan sun bar aikin 'yan sanda kenan har abada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Garin kare martabar wani su kuma su rasa tasu martabar. To mai sauraro, me ra'ayinka a tattare da wannan bidiyo da muka kawo maka? Ya kamata a ce ka turo mana sakon ka ta hanyar zuwa kasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuwa muna yin duba da sakonnin ku lokacin baya kuma na koda yaushe da zarar mun dora muku bidiyon mu babu gaggautawa. Ku ci gaba da bibiyar wannan channel din tamu mai suna Kannywood Blogger TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood din da ma labaran siyasa gabaki daya. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke yi a cikin sababbin shirye-shiryen mu da muka saba kawo muku a cikin wannan tasha tamu, har ma tsofaffin da kuke bibiya a cikin wannan channel din tamu mai albarka da inganci. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a wannan lokaci da muka saka muku wannan bidiyo mai albarka.